Barayin Daji Bandits kidnappers masu garkuwa da mutane sun sake bidiyo yadda suke kai hare-hare a ƙauyuka da garuruwa domin ɗaukar mutane su yi demanding kuɗaɗen fansa. 'Yan bandits ɗin da suke tafiya a ƙalla mashin 100 zuwa 150 da ɗauke da mutum 200 zuwa 300 ko 500 ɗauke da manyan bindigogi suna tafiya ne a kwamboyi a tsararriyar tafiya, yayin da ake tura mashin 20 zuwa 30 bayan ya wuce a tura wasu. Sojojin Najeriya suka ce sun kai operation fansan yamma a lokacin da jiragen saman Najeriya suka tashi suka farmaki wurin da shugaban 'yan ta'adda Bello Turji yake boyewa. Sojojin saman Najeriya sun bayyana cewa sun kai wuta a wurin da 'yan ta'addan suke boyewa a operation fansan yamma. Duk da kokarin da sojojin Najeriya suke yi na kama masu kai ma barayi bullet da abinci da ba su information, bandit din sun ci gaba da kai hare-hare da garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun kai wani tsararren hari a wurin da shugaban 'yan ta'adda Bello Turji yake boyewa kuma ya gudu da karfin kafarsa, amma duk da haka 'yan bandit din sun ci gaba da kai hare-hare a wurare da ƙauyuka a faɗin arewacin Najeriya. Al'amarin masu garkuwa da mutane ya yi kamari a arewacin Najeriya a yayin da suke tare manyan hanyoyin Najeriya su yi garkuwa da mutane sannan kuma su shiga da su a cikin dazuzzuka domin karɓar kuɗin fansa. Sojojin Najeriya sun kai wani zazzafan hari da suka kashe mai gidan Bello Turji a shekarun baya da ya addabi wurin. Sojojin da Najeriya sun yi amfani da highly advanced fighter jet GF-17 Thunder fighter jet suka kai hari a wuraren da 'yan ta'addar suke boyewa. Duk da kokarin da sojojin Najeriya suke yi da ake ganin kamar ba su wani aiki, wani soja da bai bayyana sunansa ba ya bayyana cewa sojojin na Najeriya suna sa rayuwarsu ne a gaba domin ganin sun kawo ƙarshen matsalar. Najeriya ƙasa ce da take da tarin makamai da jirage masu gudun walƙiya, daga ciki akwai GF-17 Thunder fighter jet, amma duk da haka an kasa kai ƙarshen matsalar. 'Yan bandit suna zuwa live a TikTok suna nuna yadda suke raba kuɗin fansa. Wasu mazauna ƙasar ta Najeriya sun caccaki sojoji da gwamnatin Najeriya na yadda 'yan bandit za su iya zuwa live amma a kasa tracing ɗinsu ko a kai musu hari a lokacin da suke ƙoƙarin raba kayayyakin da suke karɓewa a wurin al'umma. A shekarun baya, shugaban 'yan ta'adda Bello Turji ya karɓe wata mota dauke da makamai ta sojojin Najeriya bayan da yaran shi suka yi danzazo ga motar kuma suka kora sojojin na Najeriya suka gudu suka bar motar. Sojojin Najeriya sun gudu sun bar motar dauke da makamai da kuma manyan alburusai bayan da motar su talaki a cikin tabo lokacin da suke kokarin kai wani dauki a wani ƙauye a cikin Zamfara State. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa fada da 'yan ta'addan yana da wahala ganin yadda 'yan ta'addan suke zuwa a saman masu suka a lokacin. 'Yan ta'adda bandit sun yi ma sojojin Najeriya kwanton bauna a wani ƙauye bayan da suka sa aka kira sojojin Najeriya a zuwan a kawo ɗauki. Lokacin da sojojin Najeriya suka shigo a cikin ƙauyen, 'yan ta'addan sun kwakwanta sun halbe tayoyin sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya suka gudu suka bar motocin. Jim kaɗan sojojin Najeriya sun kirawo sojojin saman Najeriya domin su kawo ɗauki. Aka tayar da Tucano fighter jet da GF-17 Thunder fighter jet masu gudun walƙiya suka yi intercepting din motar da aka so a ɗauke ta sojojin Najeriya. Duk da ƙoƙarin da sojojin Najeriya suke yi na kawo ƙarshen matsalar, amma ko da yaushe matsalar sai ƙara hauhawa take yi.